So kun ga yana shigo cikin file browser, kuna gani a nan kasa inda aka rubuta kyc.file, sai yanzu in yi nan gurin za ku gan shi kyc.file wannan gurin. To zan zo in yi clicking wannan gurin, to in na zo na shiga kyc.file, kun ga yana searching zai bude, to gashi ya bude. Kenan zan taba nan inda aka rubuta I agree to share my data with this app only. To na yi clicking wannan gurin, ya nemi in zaɓi country ɗina nan, kawai iya abin da zan ɗan taɓa gurin ne kaɗan. To gashi ya yi searching da kanshi, ina taɓawa gashi nan ya kawo ga ƙasashe da dama. Zan nemi inda ƙasa ta Najeriya take, sai in yi selecting ɗinta. To kun ga yanda ƙasar take, Najeriya. To gashi nan na taɓa Najeriya. To a ƙasa ID type suna tambaya da wani irin kalan ID card ne nake so in sa, in yi amfani da shi. Sai in shiga nan, kun gani ga passport, international passport kenan, ga ID card da kuma driving license da kuma others in ma akwai wasu koma bayan wannan kenan. So bari in selecting na ID card, gashi na yi selecting ID card, sai in ce let's go din nan zan taɓa shi. So gashi sun kawo mini ID photo, zan ci gaba da yi kenan kamar yadda kuka gani, zan ci gaba da yi kenan. To na taɓa ID photo. To yanzu sun nemi in yi photon ID card ɗina in sa. Duk da dai ID card nawa da nake aiki da shi slip 1 ɗin ne, ban da wannan, amma kawai yanzu zan yi muku yanda abin yake nan, yin so na kammala nawa a hankali insha Allah. To kun ga yanda abin yake, sai in taɓa I am ready ɗin nan. Kun ga na farko sun sa ga irin yanda zan ɗauki hoton, in na yi na biyu ɗin nan misalin bai yi ba, sai in taɓa I am ready ɗin nan. Add front of photo, zan sa gaban ID card ɗin kenan, sai in taɓa wannan gurin. Zai nemi direct camera zan yi ko zan shiga cikin waya, a sai in taɓa camera misali, sai in ce to gashi nan misali ga ID card ɗina. Kun ga wannan ID card ɗin nawa ne, kun gan shi ai, wannan ID card ɗina ne. Let's say misali yanzu shi wannan ɗin ne zan ɗauka, kun gan shi. Let's say na ɗauka haka, misali nake muku kenan, sai in ɗan gaba. To na ɗaura shi, yanzu suna magana in sanya bayan ID card ɗin, shi ma gashi na taɓa gurin, gashi nan kamar yadda kuke gani. So shi ma gashi bayan kamar haka. To shi ma kun gani na sanya bayan kamar haka. So yanzu abin da ya rage mini shine akwai next, zan yi next step. Na taɓa next step, ku ga na taɓa next step yana tafiya. So suna neman in ƙarasa sauran bayanan. Na farko in sa enter your name, zan sa sunana kamar yadda aka sani, sai in rubuta Ibrahim. Sai in sa surname ɗina zai zama Bashir kenan. Anan nan zan yi selecting mace ne ko namiji. A ƙasa za su nemi email address, ga email ɗina na sanya. Za su nemi date of birth, za ka fara sa shekaru kafin wata kafin kwanan wata. Saboda haka zan ce 1997, sai in sa 6 ga watan 1 misali kenan. Sai yanzu nan za su nemi NIN number, enter your ID number. Kaga kenan tun da national ID na sa NIN number zan sa, sai in sa musu NIN number ɗina kamar haka. To nan je next step, sai in taɓa next. To yanzu a nan abin da ake bukata, so suke su ga hoto na rike ID card ɗina